Shin ko kun san dalilan da ya sa dokar ƙwace izinin ɗan ƙasa a Nijar ke tada ƙura? An shiga barazanar yunwa saboda hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara. Shugaban ƙasar Senegal ya buƙaci sabunta sabuwar alaƙa tsakaninsa da ƙasar Faransa wadda ta yi musu mulkin mallaka. To, kada ku manta, kada ku sha'afa domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura, to ku danna mana subscribers sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku ga cikakken labari. Gwamnatin soji ta Nijar wato ta Janar Tijani na ci gaba da shan suka a Nijar saboda wata sabuwar doka da ta kafa. Dokar dai na aiki ne ta ƙwace izinin zama ɗan ƙasa ga duk wani mutum da aka kama da laifin ta'addanci a jamhuriyar Nijar ɗin ko kuma cin amanar ƙasa. Lamarin da ya jawo da tun lokacin da aka kafa wannan doka ake samun ƙungiyoyi da 'yan adawa da ɗaiɗaikun mutane ke Allah wade da wannan doka. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, ku danna mana subscriber sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa da shi ne zai nuna muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode.